COVID-19 tana kashe jama'a. An ce mana babu dama, sai gwamnati ta ga dama za ta ba mu egun makama. Wane ne zai taimake mu miliyoyin jama'a su tsira? Gaskiya ne cuta mai kashe mutane yanzu daga hanyar dawa, amma yunwa na yanzu zai ta saka ka musiba domin yunwa na da illa. Shugabanni gane shelan da shi kenan duniya ya ɓaci. Yanzu iyaye na ma suna gudu. Wannan irin masifa da Allah ya kawo mana Najeriya, la haula wala quwwata. Yau na shiga uku. Baba ku fito mana. La ilaha illallah. Shi kenan corona bai la ilaha illallah. Corona bai raba zumunci, to Allah kai ga ka da wannan bala'i. Bari shirya koma Lagos.